ku zo mu bi shi. A Jigawa na zuwa yayi sanata ba ma yi kuka ba. Jajirce sanata na gobe mun tantance komai na ce da ku hujja ce haka ne sanatan muka yi mun lamunce kunyin uba ko kai zarce Allah ya ba shi karshen zance sinamu da yanzu ya za ku yi ne wali daren kafin Allah ne tiran gini ko tiran zane na tsaye ya ɗara mana zaune haka ne yanzu yan uku nake jan kunne nan da mu je mu renan laki na gona badar ne hamshaki ko dai na ce da shi kan ɗaki na ɗan mota adali gamzaki aka me gidar karo ga wanki wannan ka zaure ne dai waraka ku ga ana ta ɗara gora a jihar mu mun gama ka da tsara sai ya je sannatan mu mora yanzu ba batun a ɗauko ɗora wakilin da zai kula da hakin mu haka ne wali kwarai yana da farin jini a walli kun ga ya ɗara sani tsoka a radi ta ɗara tantani an shaidai kaman gaba ka da rauni ya ce a haɗa kai al'umma domin dole jihar akan mizani bai fitar jihar ta yi rauni kabili na ce mu gyale tsauni sai an yi damuna a yi rani a jiga wani zuwar gana wani mu da shi kwanta da jini baban gida a sabon sanata ga yar manoniya ta nuna ku za mu bi shi a jiga wani zuwar sanata ba ma yi kuka ba Baban gida a sabon sanata wani ka zaure ga yar manoniya ta nuna ku zo mu bi shi. A Jigawa na zuwa yayi sanata ba ma yi nace kuka ba. baban gida a sabon sanatan maza da mata ga yar manoniya ta nuna ku za mu bi shi a jiga wani zuwar sanata ba ma yi kuka ba Baban gida a sabon sanatan maza da mata ga yar manoniya ta nuna ku zo mu bi shi. A Jigawa na zuwa yayi sanata ba ma yi kuka ba. yawo yadin ta'ala masani na yau da gobe allan da ya sumayya shine ya kage rabe kullum da kai nake farawa in zan yi wake Allah da ya muni domin in isar da zance Baban gida a sabon sanata wani ka zaure ga yar manoniya ta nuna ku zo mu bi shi. A Jigawa na zuwa yayi sanata ba ma yi kuka ba. takarar da ke a jiga wa irinka kai ba duma mace ya kai wa bare ka sauka yankin ka za ka moshin ba ka kai ya doki ya samu kai kira kai sanatan mu mun amince Baban gida a sabon sanata wani ka zaure ga yar manoniya ta nuna ku zo mu bi shi. A Jigawa na zuwa yayi sanata ba ma yi kuka ba. wani ka zaure bango kullum kira yake yi a fito a haɗa kai domin a samu sauyi ya jam'iyya ta APC kar mu sauya layi ba
bukata ma'ana kamar wali ku ji da iko fahimta ya kuwa wa me kare dama yau fito farauta in dai muna bidar jihar ta mu je ya zauta halin ka zaure shine mafita kawai mu zabe Baban gida a sabon sanata. halin ka zaure Ga 'yar manuniya ta nuna ku zo mu bi shi. A jigawa na zuwa siyar sanata ba ma yi kuka. wata gare mu ta zo ta ana zuwa da jiga wali a jam'iyyar APC ya zauna kowa ga wanda ya fito domin ci gaban talaka yadda ka ga walƙiya tilar ne ka irkiɗa walin ka zaura Allah ne dai ya mai shi baiwa tsanin da za mu hau nan gaba shi ya burge kowa kura ta ɗauka shi kun ga ice ya bar wagiwa yau yarda ka dafawa wannan yana ga kalwa walin ka zaura namu ga saƙon talaka ya a jam'iyya ta APC kai ne abin rigewa kun san gwanin wasu sun san baya kai yana walin ka zaura kan daki sai an tare dagawa inda ya samu dama yankinsa zai gina domin gare shi kwaikwalita in yadda za mu ji dole Baban gida a sabon sanata. walin ka zaure Ga 'yar manuniya ta nuna ku zo mu bi shi. A jigawa na zuwa siyar sanata ba ma yi kuka. tarkata talaka yanzu ga matashi wanda za ya zagaya domin duba duka sashi walin ka zaure gogagge mai hasken goshi amma ku gane koyaya ba ta shiri da koshi a jigawa na zuwa daga dama amma ta gashi wali bayan a tara a yaza ya zama yashi ya ubanmu mai hannu daga dama ya zama dashi ya samu kyakkyawar shaida ga tallakan shi bai zama wanda ke cinye duba bai da kyashi don haka mun ka ce yayi sanata muke kiran shi a gare mu ya zamo dalka dole mu daga shi inda za a ɗauki cancanta dole ne a bashi ƙuri'ar mu dai